Sautari YouTubers ko kuma ce sababbi a harkar YouTube na wasting time ɗinsu wajen neman ko kuma wajen fafutukar neman subscribers. To kai sani cewar dan uwa, subscribers akwai hanyoyin da ake bi ake samun su cikin sauki, ba sai ka je kana ta wani sub da wane ne ba, amma ta yi waɗannan hanyoyi baka san su ba ko kuma baka yi bincike a kansa ba, kai dai kawai ka shiga harkar YouTube ne ba tare da ka yi bincike mai zurfi a kai ba. Saboda haka idan kana son sanin hanyoyi da za ka yi amfani da su wajen samun subscribers a channel ɗinka cikin sauki, to ka mana magana ta WhatsApp a wannan lambar, wanda insha Allah za mu saka a cikin wani aji, wanda a wannan ajin za ka koyi hanyoyi daban-daban na samun subscribers a YouTube cikin sauki ba tare da ka zo kana taɓatawa kanka lokaci ba. Kuɗin shiga wannan ajin ba wani kuɗi ne mai yawa ba, Naira 1000 ne kuɗin kacal za ka biya domin shiga wannan ajin ka koyi waɗannan darussa masu matuƙar muhimmanci wanda za su taimaka maka wajen ka daina wasting ɗin time ɗinka. Ta iya yiwuwa ka ɗauki shekara 2 ko sama da haka kana harkar YouTube, amma har zuwa yau baka yi nasara ba dangane da samun subscribers. Wani kuma zaka ga yayi nasarar amma kuma subscribers din nasa fake ne saboda yana irin harkar software ne da dai sauransu. To ka biyo mu a cikin wannan aji ko kuma ka tuntube mu saka a cikin wannan aji domin a koyar da kai waɗannan hanyoyi da zaka bi.